zan so a ce kina sani da sirri na bayyane. Shi masoyi majinyaci ne a koda yaushe, kuma ranar warkewar sabai da karshe. Wani ciwo ya rage kwanciya yana shi, wani sa'in hanyar farin ciki ya biya toshe. Na gane su wannan al'amari ne mai wuyar kwatance, da shi da ƙauna kuma haɗe ne ba a bada. Ashe rabuwa ake da matsayi in za a fara so bai da haɗi da wannan. A ƙarfafa zuciyar mutum yayi abin da bai zata ba, soke da wannan. Yakan warkar da zuciya ko ya yi mata illa, baya kyala wannan. Ni ma gashi na shige shi jarabawa za da fara, kan ka gane zancen. A kallo ɗaya na gane nasira, ran ya ga abin da zuci ke nema, tuki ɗai zana baiwa duk su.